na rike ita ce taimun kamun na rasa guri na fake mai so domin Allah ke kuma ki kai sake ni ban yi zaton haka ba a gare ki marayina. Ke ma haka kika faɗin har zuciya na ɗansa kika ce mini nai amsa daga waye kika yi wasa to je ki da halin ki ne kin zamun izina. Ranar haɗuwar mulki farko in za kitina kika zo a gare ni kaɗan har gunyin aikina fuskar ki tana kwalla a gare ni kikar suna na yarda da duk zancen da kika yi a kunnena. Maganar da kika yi na san baki da tankata kin kasa faɗa min ne sai yanzu salon cuta ki gaban so ne ƙauna sirrin ki na alkinta ke kuma ashe da nufin da kika yi daban kaina. Dukan yarda na baki amana ta kuma kika so zan yi rayuwar ki na inganta na ɓata tsawon lotukan san ke na bauta na tsara zama na da ke kika ce mini bankana. Su macijiya kyawun kina aibi ne hali na wahainiya canji na kamanni ne kukan kuciya tabbas na yarda jawabi ne na barki da Allah mu shi zai biya haƙina.